ka dokan tambari tsarawa kokin yan gari ka tsina ɗakin kara ta doko ba a koshe asalin mu ba. Da sallama baba ko bane Alisho dan awatan kule mai tsara baitocin dan a baya kun faɗa mai kaunar kule to gani yau mana zo na bayyana irin halayen ku ne kasi na min kara ni ma ba zan wuce ban gaishe ku ba. Silar asan wane ne Ali Katsina ne ni na gaskata mu haɗa kai tare da ni da ko sauran ƙasashe ku ji na fita waɗansu na yi mana ƙorafi gare mu sai mummunar zata wai ba mu sa lamu a bar faɗa don gani nan yau ba su ni ba. A haka ne nisa na tafi na fara suna a cikin gari waɗansu burinsu wajen biki su ce a kawo na a zahiri su gani don su mini addu'a hakan yana sanayi nazari babu abin furtawa a nan sai dai na ce ban ga kamar ku ba. Sanin hali ke sawa kare in ya ga alizan shinshina ka durkusa mawa da tsayin ka baya karewa don tina kishi kuma lamata ashe da shi nake soyin dangana kuna zamo allurar cikin ruwa ba zan ta yi in bar ku ba. Ku zo mu gaisa ni na ku ne zan ɗauki harshen ku na fassara dan naka sai naka ake faɗa yaban ku ke sa in tunzura in kuka nuna ba ku da ni to wani birni zan gangara ko maki na ba za ya so in tafi in faɗa gaibu ba. Ashe akwai soyayya da ni da kuma soya sai na faɗa kure faɗa babu kamar dage shi ka gudu sai 'ya'yan gada da lafazi ta tausa na zo wani bayani zan shimfiɗa duk wanda bai san asalinsa ba ba ɗan halali sunansa ba. Wanda bai jawan a jiki ba Alisho ba na yi da shi kan haƙori ba ya fita sai ya biyo hanyar da shi na riƙe soyayyar Mustapha dole nake ƙara ta goma shi ko ƙara ka wani na tai da ku ka tsina ban samu kamar ku ba. Mai haƙuri riba za yi na tabbata ba zai faɗi ba gani a fili na kewaya ka tsina ba za ku kwatsa ni ba duk mai uwa murhu na sani sai miya ba zai yi shi ba mai bani Allah ne wahidin ba wani na ce yayi min ba.